kamata a ɗan gidan sanata ku zo ku taimaki mutane ga zaɓe ya kawo kai amma har yanzu ɗan gida suna kuka a haka muke so mu ci zaɓe da ba mu shiga cin zaɓe in dai ba ku gyara ba. Na'am. To, kamar dai yadda na ga alama kamar da magana a bakinka, ka zo kai magana akan wane ne? Akwai maganganu mako, na zo magana akan Maliya sanata. Na'am. Sanata mai ci Allah ya. Na'am. To kana da wani korafi ne ko wani yabo za ka yi dangane da sanata? Zan yi yabo kuma zan yi ɗan lokaci. Na'am. Wani irin yabo kan kenan? Zan yabo akan ayyukan da na gani na alheri game da kasuwar waya ma da na gani. Na'am. Na idona. Na'am. To wanne ne tsokacinka kuma? Lokaci na kuma magana yan gida da za a yi yanzu an yi fitowa a taimaki yan gida waɗanda suka yi wahala. Na'am. Kamar me da me? To kai me buƙatar ka kai yanzu? Ni buƙata ta a ɗaya a gyara gida mahukuntan gidan sanata su san wannan ƙalubalen da muke fuskanta mu yan gida. Na'am. Kamar kana da wata shawara ne da zaka bayar? Akwai shawara da zan bada. Yawwa, kamar wace iri? Kamar idan kaga yanzu gida zai yi wa aiki. Na'am. Kullum koma baya muke samu kowa kuka a gidan sanata ɗan asalin gidan a ƙi fitowa a sarki su. Na'am. To kuma a yadda nake ganin alama kamar sanata yana da wani buri na ƙara fitowa takarar gwamna. Wata shawara za ka ba shi? Ai wannan gaskiya ba mu shirya cin zaɓe ba. Na'am. Saboda me ka faɗa? Ba a gyara wannan abubuwan yan gida ba, gaskiya ba mu shirya tinkarin gado ba. To amma kamar yadda Barau shi bai ware sanatoriyal ɗinsa kaɗai yake aiki ba, yana iya shigowa wata sanatoriyal ɗin ya aiki. Duk da haka kana ganin bai shirya ya ci zaɓe ba? Duk da haka gaskiya ai yanzu yan asalin gidansa kuka suke. Na'am. To amma kana ganin kamar ba a rijiya tana ba da ruwa guga yana hanawa ba ne? To kuma za su gane matsalar daga ina ne. Tunda ku. Ya kamata ni abin da nake so in gaya wa yan gida mahukunta. A gyara zaɓe da yake tinkaro mu. Haka tun yanzu in ba a gyara matsalar gida ba to akwai ƙalubale a gaban mu. Kamar irin su tumfafi, irin su masu faɗa a ji. Da yan gidan ne manyan jagoranci gida ya kamata ko ku yi wa mutane bayani kan halin da ake ciki. A fito a taimaki mutane zaɓe yana tinkaro mu.